wani irin abinci kika fi so, ku nawa ne a gidanku, wani irin kala kika fi so. Wai saboda Allah sai ka ji namiji yana wa mace irin wannan tambaya, wai duk hakan wai so yake samu soyayyarta. Abokina, ba za ka taɓa samun soyayyar mace ba da irin wannan kalaman naka, amma yanzu zan faɗa maka abin da ya kamata ka tabbata a maimakon wannan tambayoyin naka da kake yi mata. Na ɗaya shine za ka iya tambayar ta wani irin rayuwa ko kuma wani kalar rayuwa kike ƙoƙarin ki kin gina wa kanki. Irin wannan tambayar za ta saka ta yi tunani maji gaba. Hakan zai nuna mata kai irin mazan nan ne masu buri wanda suka san me suke yi kuma suke da burin inda za su kai rayuwarsu. Tambaya ta biyu ita ce wani abu ne wanda kika tsana akan soyayyar zamani. Irin wannan tambaya ce take buɗe maka ƙofar da zaka fuskanci halin mace da kuma inda ta dosa a rayuwarta. Tambaya ta uku ita ce wani abu ne wanda kika taɓa yi wanda ya saka kike alfahari da kanki. Yawancin maza kyau suke bi, amma hakan da kai zai nuna kai irin mazan nan ne wanda suke ƙaunar ci gaba a cikin rayuwarsa. Tambaya ta hudu ita ce a yaushe ne kike jin ke din ke ce ta ainihi ko kuma a wani lokaci ne kike jin ke din ke ce ta ainihi. Irin wannan tambayar zai nuna maka a lokacin da take a cikin hankalinta, ma'ana take a cikin ruhinta na ainihi, ba wai a lokacin take kokarin ta mayar da kanta abinda ba ita bace ba, ko dan kawai ta ga ta burge wani ko kuma dan dai kawai wani abu daban na can na ra'ayinta. Tambaya ta biyar ita ce wani abu ne kika kware a kan shi fiye da tsammani a ɗan ƙanƙanin lokaci. Tambaya ta shida ita ce wani irin namiji kike girmamawa. Wannan tambayar za ta saka ta faɗa maka abin da take iya ɗauka a soyayya sannan da abin da ba za ta iya ɗauka a soyayya ba, ko kuma irin namijin da za ta iya kasancewa da shi da kuma irin namijin da ba ta iya kasancewa da shi a soyayya ba tare da ita kanta ta san ta faɗa maka ba. Tambaya ta bakwai ita ce wata mummunar ɗabi'a ce a namiji wadda kika nuna wa halin ko in kula a baya. Irin wannan tambayar zai nuna maka yadda take ko kuma yadda za ta gudanar da rayuwarta a nan gaba. Tambaya ta takwas ita ce menene yake baki farin ciki da walwala idan kika tuna gobanki. Irin wannan tambayar zai saka ta ƙara mayar da hankalinta akan gobanta. Tambaya ta tara ita ce wani abu ne mutane suka kasa fahimta game da ke. A irin wannan lokacin ka ɗauko hira mai matuƙar muhimmanci, ka tsaya ka saurara, ba wai iya magana ba ce, wannan hira ce mai matuƙar muhimmanci, ka tsaya ka saurara. Tambaya ta goma ita ce idan aka ce yau rana ce ta musamman, me kika ɗauka a matsayin rana ta musamman? Irin wannan tambayar za ta buɗe maka ƙofa akan irin rayuwar da mace take so, ma'ana lifestyle, ko kuma wani irin mindset ne da ita. Tambaya ta 11 ita ce menene ya kawo ƙarshen soyayyarki ko kuma menene ya sa kika rabu da tsohon saurayinki? Irin wannan tambayar za ta taimake ka samu duk amsar da kake son za ka samu. Tambaya ta 12 ita ce wani abu ne har yanzu kike fama don kawai kiga kin iya shi ko kuma kin saba da shi? Wannan tambayar za ta taimake ka gane macen da kake kulawa ko kuma macen da kake son ka fara kulawa akwai maturity a tattare da ita ko kuma babu. Tambaya ta 13 ita ce wani irin ci gaba kike kawowa cikin zamantakewa ko kuma soyayya? A wannan tambayar a nan ne zaka fahimci wannan yarinyar ta dace da kai ko kuma yaya. Tambaya ta 14 ita ce wani abu ne yake sawa ki jikin daina marmarin soyayya ko kuma saurayin? Irin wannan tambayar za ta taimake ka wurin ƙauracewa kuskuren da wasu mazan suka yi ba tare da sun sani ba. Tambaya ta 15 ita ce me kika fi darajawa, zaman lafiya da kwanciyar hankali ko kuma jin daɗi da annashuwa? Wannan tambayar da wuri zai nuna maka wace ce ita. Tambaya ta 16 ita ce wani abu ne wanda ba za ki ƙara bari a yi miki ba? Tambaya ta 17 ita ce menene yake ƙara miki ƙarfin gwiwa a lokacin da komai ya cakuɗe miki a rayuwa? Irin wannan tambayar zai taimake ka don gano jarumtarta. Tambaya ta 18 ita ce a wace iriyar anguwa ko kuma a wani irin yanayi kike son kiga kin rayu? Wannan tambayar za ta taimake ka wurin gano irin lifestyle ɗin da take so. Tambaya ta 19 ita ce idan har aka ce healthy relationship, me kika ɗauka a matsayin healthy relationship? Yanzu magana kake mai muhimmanci, don haka ka buɗe kunnuwanka ka saurara. Tambaya ta 20 ita ce me kike tunanin yana saka mace ta kasa mantawa da namiji? Yanzu da kanta za ta faɗa maka yadda za ka yi kai maka saka ta kasa mantawa da kai. Sannan dan Allah ai sharing ɗin wannan bidiyon saboda na sha muguwar wahala kafin na kawo muku shi. Allah ya sa mu dace.